Assalamu alaikum. Ina son in amfani da wannan dama domin in miƙa godiya ta ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da suka fito suka kalli fim ɗinmu mai suna Mati a Zazzau, da kuma sauran mutane da suka zo daga garuruwa daban-daban. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da ƙauna. To, Mati a Zazzau dai ya fara yawo wannan karan, gashi har ya zo cikin garin Kaduna. Tofa. Kuma idan Allah ya kai mu gobe 21 ga watan Fabrairu za mu fara nuna shi a nan Sadau School number 1B da ke Raba Road, same titi da NAF Club, da kuma 22 da 23. Kuma lokutan nunawa su ne karfe 4 da karfe 6 da karfe 8. Tikitin shiga kuwa ba tsada ne da shi ba, naira 1000 ne kacal, kamar yadda aka yi na sauran garin. Kuma in Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana, ba daga nan Kaduna kawai za mu tsaya ba, za mu tafi wasu garuruwa wanda nan ba da daɗewa ba, shi ma za mu faɗa idan za mu zo. Kar ku bari a baku labari, fito ƙwanku da kwarkwatanku mutanen garin Kaduna domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin da muka daɗe muna tallan shi, domin ku kalla Mati a Zazzau. Na gode, kar ku manta, tiket ɗin shiga 1000, Sadau School, Raba Road, Kaduna. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Amin, amin. Sai mun haɗu.